daga mu koma ga gaskiya, mu haɗa kanmu. Duk wannan abin da muke yi na wannan yana da ɓangare, wannan yana da ɓangare, wannan yana da ɓangare, kuma an rabu ana ƙin juna. Kuma wallahi duk abubuwan nan da ake yi da mutane sun san abin da ake ciki, ba za su wahalar da kansu akan wannan. Duk wanda ya zo ya tara ku, yana wato cima wancan ɓangare mutunci, yana gamawa da shi, ya gama kaza kaza, wani ma ya kafirta wani ya kaza kaza, wancan ya kafirta wannan. In an haɗu wani guri, idan aka haɗu wani guri inda duniya ake nema a nan, wallahi duk za su bi junan su sallah. Ka ce mutum kafiri ne kuma ka bi shi sallah, wa kai rena ma hankali kenan. Mabiyan ka kai ka abu na ka bi ka abu na ka rena ma hankali. Ka ce shi kafiri ne, fasiki ne, kaza kaza, ka zama shi teburi ne, kuna cin abinci kuna sabawa. An tashi an ba ku dan wani abu kun yi gaba, me ya hada ku? To kaga inda ka san kai haka, in yace ma kafiri sai shi kariya kake, ba kafiri bane. In ko kafiri ne, me yasa ka bi shi sallah? Me yasa ka bi shi sallah? In kaza, me yasa kake bin sallah? Me yasa kuka zauna kuke amince da shi? Me yasa kuke zauna kuna tabawa da shi? Me yasa kuke kaza? Kaga mu ne da muke mabiya ake rena hankalinmu. A taro don Allah a dawo, duk wani bangarancin nan a aje shi, in ana son addinin nan namu yayi karfi. Idan ku ana son addini ya ci gaba da rauni, to wannan ketawa da aka yaga ana ba Yahudi aiki ne, saboda yana da siyasa wacce yake kiranta farrik tasud. In kana so ka mallaki mutane, raba kansu. Haka wannan Yahudi siyasa ce tsohuwa ta Yahudawa. Duk lokacin da kake so ka mallaki mutane, kai karfi a kansu, to yi kokari ka raba kansu su rabu, to za ka yaƙi su da junansu. Wannan abin da muke ta yi, muna ta zagin juna, muna ta cima juna mutunci, muna kaza kaza, wannan ya ce wannan kafiri ne, wannan ya ce wannan dan bid'a ne, wannan da ya ce ma dan bid'a, gobe sai ce ma kafiri ne. Ya ce ma kafiri ne, gobe sai ke dan wuta ne. Da ka ce shi kuma dan kaza ne, bai son annabi, gobe za ka ce shi kafiri ne. In an jima kadan sai ka ce shi dan wuta ne. Wannan hukunci naka ne? Kai ne za ka yi wannan hukunci? Addinin musulunci yana da ka'idoji fa, kiyaye su. Ba abu ne mai sauki ba, ba abu ne mai sauki ba da ake yi. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu gane, Allah ya ba mu haɗin kai. Barka annabi sallallahu alaihi wa sallam.